in dai har ka san kana son harkan crypto trading ko kuma kana son harkan trading, to wannan bidiyon ka tsaya ka kalla. Idan ma kai sabo ne ko ma kai tsoho ne, to wannan bidiyon ka tsaya ka kalla daga farko har ƙarshe. Insha Allah wannan shine bidiyon mu na farko a cikin wannan course din da zamu fara yi. Wannan shine course din mu na farko. Kafin ka fara sanin harkan crypto trading, ya kamata ka fara sanin me ake kira da candlesticks. Da farko idan ka shigo za ku rinka ganin mutane suna nuna candles haka, za ga wani yana zama karami, wani yana zama babba, yana yin haka. To wannan candles da kuke gani akwai wani abu da suke a ƙarƙashin su, suna nuna mana cewa yanda market ke tafiya ne, yaya ake samun ja sannan kuma a samu green. To wannan yanda ake yi a samu ja a samu green ɗin shine kamata mu fara yi, shine course mu na farko, saboda karatun da zamu yi gaba akwai wannan bayanan a ciki. Dole sai ka fara sanin yanda ake samun ja, a samu ja sannan kuma a zo a sama green ɗin nan. To wanda kamar yadda ku sani, idan suka fara tafiya kowane ana gane algorithm ɗin shi. Wani yana nuna cewa market tana tafiya sama, wani yana nuna cewa market tana tafiya ƙasa. To kafin ka san ko ina yanda kake ganin su, kowane nan akwai lokacin da yake fitowa sannan kuma akwai lokacin da yake ɗaukewa. Shine kamar idan muka dawo nan wajen za ku gansu a nan wajen, misali ga su nan a nan haka suke, a normally haka suke. To ya kamata a ce ka fara sanin yaya wannan ke fitowa a matsayin green, yaya ake samun wannan ya zama ja. Shine abin da zamu yi a yau kafin mu je lecture ɗinmu na gaba. Idan ka fara sanin wa'annan, to duk abin da zamu yi a nan gaba za ka fahimci inda aka dosa. Sannan ka komanta ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku yi liking, sannan ku yi sharing ɗin shi. Idan mai tambaya sai aje comment a ƙasan comment section. Abin da zamu fara yi shine ya ake samun wannan green sannan kuma a samu wannan a matsayin ja. Abin da yasa ake samun shine farko yanda suke fitowa, suna fitowa ne a matsayin single. Abin da yake fitowa ɗan tsinke, ake samun wannan tsinken daga baya sannan a samu wannan tsinken. Yaya suke fitowa? Yanda suke fitowa shine farko babu wannan tsinken. A farko babu wannan tsinken, za mu cire shi mu aje shi a gefe. Babu wannan tsinken, ko kuma bari mu goge shi gaba ɗaya. Sannan abin idan zai fito farko haka ke fara fitowa, wannan candles ɗin da kuke gani farko haka yake. Zai fito a haka, zai fito a matsayin indecision, shi ba green ba, shi ba ja ba. Idan yayi sama haka shine zai zama green, idan kuwa ƙasa yayi shine zai zama ja. To ya ake samun wannan tsinken? Shine abin da ya kamata a ce ka sani, ya ake samun wannan tsinken, har ake samun tsinke ya fito a jikin shi. To yanda ake samun wannan tsinken shine idan lokacin da ya fito haka, na ce zai fito, to muƙaddara ya fito ne a matsayin zai zama green. Muƙaddara ya fito ne a matsayin green. To idan ya fito a matsayin green, abin da zaka duba shine zaka duba cewa idan an ce idan yayi sama zai zama green, idan yayi ƙasa zai zama ja. Wannan shine ake cewa bullish green, sannan kuma in ya zama ja ya zama bearish candle. To abin da yake shine yanzu yanda ya fito nan, to zai fara tafiya ne, zai fara tafiya, ya fara tafiya, zai fara tafiya. To lokacin da yake yin wannan tafiyan yana yin sama, yana yin sama, yana yin sama, yana yin sama, yana yin sama. To yana yin ƙasa, ko da second ɗaya ne ya ƙasa haka, to zai zama za a samu wannan tsinken. Yanzu muƙaddara akwai tsinke a jikin shi, yana fara fitowa da tsinken ne yake fara fitowa, akwai tsinke a cikin shi. Kamar daga daidai nan akwai tsinke, to tsinken na ciki. Misali sai mu maida shi ja, maida shi green. To tsinken na ciki yanzu haka. To yana fara yin sama, yana fara yin sama, da ya ɗan yi ƙasa kaɗan sai tsinke ya fito. Yana yin ƙasa, tsinke na ƙara bayyana, yana yin ƙasa, tsinke na ƙara bayyana, tsinke na ƙara bayyana. Da lokacin da ya ci gaba da yin sama again, to tsinken nan zai ci gaba da bin shi, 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 zai ci gaba da bin shi. Daga dai lokacin da ya ƙara yin ƙasa, ko yaya ne a nan wajen ya ƙara yin ƙasa, shine sai a samu wannan tsinken. Yanzu an samu tsinke na ƙasa, na sama. To haka still idan za a samu tsinke na ƙasa, inda an samu tsinken sama, yaya ake a samu tsinken ƙasa? To idan za a samu tsinken ƙasa, to candle ɗin yana fara yin wannan abun, wannan candlesticks ɗin shine ake ce ma candlesticks. Yana fara yin, tun daga nan zai zo nan, bayan ya zuƙe saman can zai bar mana tsinke, zai ta yin ƙasa, yana yin ƙasa haka kaɗan zai zama ja, yana yin ƙasa kaɗan ko yaya ne zai zama ja. Yanzu shikenan an shiga bearish, an shiga ja kenan. Yana yin ƙasa ko yaya ne ya zama ja, ko yaya ne ya ƙasa to ya zama ja. To muƙaddara abin nan da ya zo nan ƙasa ya zama ja, zai ci gaba da tafiya ne a ja, zai ci gaba da tafiya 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 a ja.
to shi ma ko yaya ne yayi sama kaɗan za a samu wannan tsinken, shi ne zai fito a haka. Tsinken gashi nan muƙaddara tsinken na cikin shi, tsinken na cikin shi, to zai tafiya, zai tafiya, zai tafiya, zai tafiya, zai tafiya, tsinken na biye da shi, tsinken na biye da shi. To yana yin sama kaɗan za a samu ja candle, za a sama wannan tsinken nan. To yanzu an samu tsinken ƙasa. To sai ina za mu gane wannan abun a ina zai ƙare, saboda kowanne yana amfani da time frame, akwai abin da ake ce ma time frame. Wannan idan a minti ɗaya ka sa shi, a minti ɗaya zai wannan abun, idan a sakan ɗaya ne a sakan ɗaya zai wannan abun, idan a awa ɗaya ne, idan ma a wata ɗaya ne, duk a wata ɗaya zai yi saman nan ya ja har lokacin da time ya cika. Time na cika shikenan magana ya ƙare. To sai mu ja shi, yanzu misali sai mu ce ya gama a ja, yana ta yawon shi a cikin wannan time ɗin, muƙaddara a cikin 1 hour ne yana ta haka. To lokacin da ya koma sama yana ƙara wuce inda ya fito, daga dai inda ya fito yana ƙara wucewa sama kaɗan, shikenan zai zama green. Yanzu anan yana cikin green. To wannan shine yanda abin wannan ake samun wannan candle ɗin. Sannan inda wannan ya ƙare, idan green, inda wannan ya ƙare, tunda wannan ya ƙare a nan sama, to anan wani zai ƙara fitowa. Duk inda wani ya ƙare anan wani ke ƙara fitowa, duk inda wani ya ƙare anan wani ke ƙara fitowa. Yanzu muƙaddara idan wani zai fito, to idan wani zai fito next kawai anan zai fito, wani zai fito anan zai fito next, idan zai fito a green ne. Idan ya so kuma in zai yi ƙasa ne sai ya zama daga baya ya zama green ko kuma ja, ya danganta da lokacin da ya fito da kuma lokacin da zai ɗauke. To wannan shine yadda candle ke fitowa. Haka shi ma jan nan idan ya fito daga nan zai fara tafiya haka. A misali idan jan nan ya fito, haka shi ma jan nan idan ya fito zai fara tafiya haka, ya fara tafiya haka, yana yin ƙasa. Yanzu wannan a ja yake, a ja yake, muƙaddara daga sama ya fito, ja daga sama yake fitowa sai ya haka, ya tafiya ƙasa. To yana ɗan yin sama kaɗan shi ma sai ya zama green, yana yin ƙasa sai ya ci gaba da jan shi, ya yi tafiya har ya ajiye tsinke. To wannan shine dalilin da yasa ake samun candles ɗin nan. Idan ya fito a ta nan ya yi sama zai ci gaba da zama green, idan ya fito a ta nan ya yi ƙasa zai ci gaba da zama ja. Wannan shine yanda suke fitowa. To a bidiyo na gaba zan yi mana bidiyo akan cewa yanda ake gane yanda market ɗin za mu fara analysis, a technical analysis. Wannan shine farko ka fara sanin candles kafin mu shiga bidiyo na gaba. Bidiyo na gaba shine za mu yi bayani akan farkon inda za mu fara analysis ɗin. Yaya za ka gane kaza, ya za ka gane kaza, ya za ka gane kaza. Wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Allah ku sharing wannan bidiyon, sannan kuma ku yi following